Assalamu alaikum. Hafsa. Hafsa. Ki isa ne kira ki ɗaga mu Hafsa. Saboda ina fahimci ko ina son yin fahimci. To kin ga tsaya na faɗa miki. Kin ga tsaya na faɗa miki. Ni baba na yana katangar ƙarfe ne. Dan haka ba ni ba. Wannan kuma wane ne kika tago min da shi? Ke jiki ba abu ba sai yanzu ke raba kai kika bata min rai. Gaya mata. Wallahi kake bata min rai. Kawon mu ce. Wannan tsohon alakon kwan din ya zo ya hure miki kunne kina kin san bakin magana. Kawai ta mu ce namiji. Ke da kuma ke. Da kuma su yi ya ga fi. Za ka zo a gida ne ka Sai da kalle ne ya ga fi. Ke ba faɗa muka zo yi ba. Ba faɗa muka zo yi ba. Mun zo Gaskiya muna kina ji ko. gaskiya ko kula Ke na ba tsani. ki isa ba. Wani Dama ta haka muka. Dama a lalacen ki muka sani. To. Muna cikin Na gode. lalacen ni da ka kan gaya muku baba na ya muka katangar ƙarfe da ku don haka ba ni ba ku. Kin ga. Kin goge lamba ta? Na goge nan barki. To na rantsa da girman Allah, na rantsa da girman Allah, kin yi na miki rantsuwa ka kafar nan taki ta ƙara shiga su. In kika ƙara shiga makaranta sai mun karya ki. Ba ya ce ba ina son ki zama yan iska ba. Shi ya kai ki makaranta. Yan iska ne dukan mu. Kin gane ko? Dukan ku ne Duk yan wacce iska. ta shiga yan iska ce. Tsaya Kina matsayin zuwa ki zan sai kake kai. ana zaga mun kawai. Gaya mata da yar uwa. Tsaya matsayin. Gaya Ka mata zagi da yar baba uwa. na? To Baba wai kuma shi. sai in zaga baranta na kawarka. Tsaya matsayin ki kake tubo uwa ta wallahi tsaya matsayin kan tsohon alakon kwan din. Babana? Wannan tsohon alakon kwan din na taɓa shara na abu ne. Waye Ke babana? kawata sun tafi da. Yar uwa ba shi ya haife ta ba, yar ruku ce. Shi ne ake wannan duk abubuwan? Allah ya shirye ku. Am, Oh, wani ne. yan wahala. Ka dai ta yan wahala ce.